Hai Kamal. Hai. Kada lafiya? Lafiya lau. Ya komai? Zuna. Ya kike? Alhamdulillah ya komai. Kai wallahi la kin gani kika kyau? Yawa, na Ki gode. kyau sosai wallahi Ya gida? wallahi kin Ya gi. mamanka? Mama tana nan lafiya ta ce in Yawa. gaishe ki. Haba. Allah ta ce kamar ka gaishe gaishe ta. mun da baturiya Ce Zaza ka. kada gaishe ki. To Zaza. Sosai. Sirikarta ko? Ehe. Tana amsawa. Da na kawuta wani abu. Allah, okay, giftin da kika ce za ki kawo mun. Shine. Ina jiran Na kitin. kawo yanzu. Mhm. Baka? Ba ni. iPhone ne. Sabo. iPhone wannan tawo ce? Yawa. Dan Allah. Wannan naka. Ba na fi Zainab. Salamu alaikum. Za ka fada yanzu Zainab shi Kin fi Zainab? Aha. Zainab fa Bibo take riƙiya. Sai ta hoto da wai iPhone din ya abokananta ta postin da Bibo. La ilaha Sai illallah. Zaza ko? I love you Zaza. Ni more. I love you. I will never love you without you wallahi tallahi. I love you so much wallahi. Ina son ki. Ni kuma ina son ka sosai. Wayyo na gode. Saboda haka na kawo mika wannan. Ni ma na kawo miki wani babban gift. Haba. Allah. Bani. Baki? Rufe idan ki to. Yawwa. Buɗe to. Kamal me wannan? Hijab ne na kawo miki saboda ba na son a ringa kalle min ki. Allah kin san ina keshi, ina da Haka keshi. kana son ni sosai? Mana, saki gani. Ba kowa zai ganni ba. Saki gani, ba na son a kalle min ki. Shikenan. Sai kai zaka kallo. Ni kadai zan ganki. Wallahi. Kadai zan ganki. Za a sa wannan. Gashi. Akwai. Hijab ne na kawo ki mai kyau. Gashi. Kai. Yawwa. A'a. Haka zaki ba. Haba. Ki gyara mana. Ki ba ki gane yadda ake sa shi wani? Ban sani ba. To, zan koya miki yanzu kar ki damu ba dai kin samu ba. Gashi. Haka dukka zai rufe? Mana, haka. Bari in cire a glasin nawa. Cire gilas din naki to. Haka. Hair nawa dukka a ciki. Mana, gyara ki gani. Ya ki gani. Mana, sai ki haka. Kamal na gode. Ya ki gani. Ai kyau. Allah ki kyau. Kamal. Kin yi kyau. Sai ni na Kamal. Mana. Ni na Baturiya. Kin yi kyau Baturiya. Cikina amma ni ba na so kuma ka fada mini Zainab. Ko ina muna tafiya ka gale wannan Zainab. Ke da kika fi Zainab. Kin fi Zainab fa kika sai mun iPhone to kin ga kin sai mun iPhone gaba ma mota zaki sai mun sai yara. Kadan. Ya mana na sani kin ganda kika kyau kuwa. Shikenan. Yanzu in kika fita kwashe mun ke za a yi. Shikenan haka kana so? Mana. Shikenan. Akwai magana ɗaya da nake so mu yi. Ka fada. Dan Allah kake yaudaran kin ji in kike yaudaran ba zan iya rayuwa ba. Ba za ki yaudaran ba? Haba. Wayyo. Promise ne. You promise to me? Na promise. Ya gode. Sai Kamal. Dole. Ba za ka ji dadi ni da wannan kaya? Mana. Kin ga yanzu ba wanda yake kalle mun ce. Mana. Sai kai za ka kallo. Ni kadai nake kallo. Kin ga da kika fi Zainab? Kin fi Zainab ce wallahi tallahi. Wallahi na fita ko? Kin fita mana. Shikenan to yanzu ya magana auren mu. Yaushe za ka aure ni? Ni to wake wace mai kuɗin? Ki ake ce kawai ranar kaza. Za ka aure ni yaushe zan ka faɗa na mama da baba. Zan faɗa musu in ce musu. Za su ganka. Ni fa na samu wata baturiya mai mutunci mai imani tana so na. Kana so ka aure ni? Sosai ma kuwa. Wa zai so ba waye ba zai so ya aure wannan zan kaɗai ɗan budurwan ba. Kai! Kin gani kike tashin kaina kuwa? Za su kira ni matan aboki. Kai! Kira ni matan ki mijin baturiya. Ya kiga an fara fasta mu a BBC, a Instagram, a Twitter. Allah! Every social media za a ringa fasta mu. Ga wani ya aure baturiya. Na gode. Kin ga jakanki mai kyau. Haba. Wallahi ya kyau. Zan kawo mika wani kuma. Ni me zan da jaka? Amma namiji ba na mata. Okay, na maza ko? Yafi wannan. Wannan na maza. Zan fi son na maza wallahi. Na ji daɗi sosai wallahi. Ni kuma. Nagode Kamal, nagode mika. Karki da mu baturiya ta ayi wa kai ne ina son ki sosai ko ba zan iya rayuwa in babu ke Allah ku kirki. Kin gane? Diran da muka yi aure ko? Kin ga muka yi aure haka zai.
Yanzu to iPhone din nan kin ban kyauta? Ina wayanki? Gashi a ciki ko yana gida? Kin bar shi a gida. Na bar shi. Kin bar shi a gida. Haba kamar ina zo in ganka bana so in kawo wayan nawa. To. Da ni tare da kai. Da layi a cikin nan? Akwai komai da komai a ciki na sami ka Kamal. Bari. To. Na rike nan ba Zainab akai bari in kira ta in gaggaya mata magana. To ka gani ga. Zainab Kamal shikenan dan Allah. Ta shiga. Hello Zainab. Munafuka babu ni babu ke na gama soyayya da ke Allah soyayya mu ta kare ba na son ki na samu baturiya ita zan aura kuma yanzu wannan da wayar da nake zaki ita ta bani kuma ke kike ci an sai miki amma ni aka saiwa dalla ba na son ki idan zan ba baturiya ta ki ji ta fi ki kyau ta fi ki komai bari ki ji ki mutuncinta. Hello Zainab sunana Zaza ne wai Kamal shi zai aure ni da Allah ki fata da shi kar ki kira shi kuma wannan waya ni na kawo mishi ni zan aure shi kin ji ko baki ji wannan labarin kuma haka in ba ka baki sa a kama ta kar ki kira shi kar ki zo wajen shi kuma ga shi a gidana yawwa to za yi mishi blocking yawwa zan kama ki wallahi ban mana tallaware haka tana so shikenan sai ni ko ba haka ba wallahi tallahi ka gani wannan yayi yayi kyau sosai kin gani kika kyau kin yi kyau sosai wallahi to yanzu ya za a yi to yanzu ya magana auren mu sai nama baba na da mama to shikenan zan faɗa mama da baba yanzu abin da za a yi mu je gida mu ci abinci kin mana girki ne ko to shikenan nagode a'a ni zan rike miki haba Kamal ai san da nake miki yafi wasa mu je da me ni ina son ka sosai mana ai ni ma dole ringa san mana dingili mana wallahi mai kyau sosai dole samu budurwa irin ki ai dole ma shana wallahi dole shana kai Kamal yayi kyau sosai ai ba zan bari in yi losing dinki ba. Assalamu alaikum yan uwana maza da mata ni ne naku Kamal aboki mai nishadantar da ku a koda yaushe ni da zaran kun gani da mun kun san nishadi ne yau ma ina tafe da wata harka ta nishadi yawa abokanai na da masoyana da yan uwana maza da mata ina muku tallan sabon website ina wanda zan dinga dora muku labarai safafa da kuma labari ma a kaina da kuma abin da ke wakana game da harkar nishadi kawai abin da za ku yi za ku ɗauko wayanku ne ku shiga Chrome ko Opera Google kawai ka danna www.kamalaboki.com za ka samu website dina nan ne zan ringa dora muku labarai da comedy da kuma wanda ma za su dauka wanda upcoming artist ne kai kana son labari wannan ni ban yi shi ba wannan YouTube idan ringa dora muku abu bidiyo na ne na comedy can ma zan ringa baku labari na comedy masu upcoming artist za ku ku dauka ku buga labarin ku wannan duk ba damuwa ku buga shi ko ku dauko ko kuma ku shooting din shi ba matsala bane ba kawai ku shiga website dina Kamal Aboki www.kamalaboki.com za ku website dina akwai labarai wanda ringa kawo muku na cikin masana'antar News da ma labarai nawa da kuma sabon abin da ma zan saki da kuma comedy duka na masu nishadantarwa wanda zan ringa kawo muku ina godiya ku kasance da Kamal Aboki a koda yaushe ni kuma zan ringa nishadantar da ku ina ganin comment naku da karbu da gudunmuwa da kuke bamu da karfin gwiwa da kuke kara mana muna godiya sosai Allah ubangiji ya bar zumunci masoyan mu na fadin duniya yan uwa da abokan arziki ina muku fatan alkhairi ina gaishe da ku saboda sai da ku ne muke iya duk wani abu da muke yi saboda in ba ka karfin gwiwa duk abin da muke ba za mu iya dauka ba nagode sosai ku kasance da ni ku kasance da website ina ku kasance daga YouTube channel dina Instagram Twitter da dai sauransu Facebook page ina shi ma Kamal Aboki ne yawwa duk wani kayana na social media Kamal Aboki ne website dina www.kamalaboki YouTube channel dina Kamal Aboki Facebook page ina Kamal Aboki TikTok ina Kamal Aboki Instagram Kamal Aboki nagode sosai